manzon Allah ya ce ta'awwazu bihima, ku nemi tsarin Allah ta riko da falaki da nasi. Fama ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima, wani mai neman tsaro bai taɓa samun tsaro kamar mutumin da ya riko da falaki da nasu ba. Ai ko shi kansa manzon Allah da aka yi mai sihiri, kyautar da Allah ya masa kenan, gudunmawar da Allah ya bashi shine Allah ya saukar da falaki da nasu. Don haka idan ana maganar akwai wata addu'a wanda mutum zai rike ya samu tsaro game da sharrin masharranta, to babu shakka ba kamar falaki da nasu. Kuma in ka lura annabi ya riga ya karantar da mu, saboda kar ka dauka wai zaka je ka rubuta ne a laya karata a wuyanka ko kuma ka ringa sha, ba wannan bane. Abinda ake so da kai shine bayan kowace sallan farilla ka karanta kulhuwa falaki nasi sau ɗaya, amma da safe idan za ka yi zikirin safe ka karanta kulhuwa sau uku falaki sau uku nasi sau uku, da yamma ka karanta kulhuwa sau uku falaki sau uku nasi sau uku. To idan kai haka ka gama ɗinke rayuwarka. Wallahi mutum ko yana aiki da iblis saboda tsara sihiri haka zai barka. Wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa. Baka buƙatar wani, don haka yasa tsaron Allah baya buƙatar wani aiki mai wuya. Abu ne mai sauki wanda kowa zai iya yi saboda ya samu tsaron Allah. Don haka ba wai sai ka yi wata tsatsu ba ko kuma ka hada da wasu dabarbaru kafin nan zaka samu tsaron Allah ba. Wannan shine kadai, karantawan dai za a yi. Abinda ake so shine zuciyarka ta gaskanta abinda manzon Allah ya faɗa. Allah ka samu iya